ihtiram yana cikin abin da yake sa mace ta samu mukullin zuciyar miji. Duk matar da take girmama miji tana samun matsayi a gurinsa, amma duk matar da take mai karan tsaye akan miji, mai rashin mutuntawa akan lamarinsa, ba ta fiye samun abin da take so ba, domin Allah ya ɗabi'antar da zuciyar maza ga san cewa a basu wannan girmamawa da mutuntawa. Shi sa wadda ta basu, idan har namiji ba yana da wani abu ne da ya saba ma wannan ɗabi'a, to za ki ga cewa matsayinta yakan zamanto daban, saboda yana ganin cewa ta yi wani abu wanda yake ya kosar da garizarsa, ma'ana wata bukata da Allah maɗaukakin sarki ya sanya a zuciyar namiji ta san ganin ya samu girma, san ganin a mutunta shi, san a nuna mishi shine alfa omega, shine a sama, abin da ya ce za a yi, in ya bada umarni an bi, sai yadda kace sai yadda kaza. Tana samun matsayi da daraja a gurin miji sama da wadda take ta yi riko da wata hanyar da ba wannan ba. Da haka lallai girmamawa a cikin zamantakewar aure sinadari ce da za ta haifar da kwanciyar hankali da samun nutsuwa da kuma ɗaukakar matsayi a gurin mace da za ta samu a gurin mijinta.